see trouble. Malians. See me see trouble. I have a question. Am I a Yahoo boy? Karu. Yaka. Na babban yanku. Ya fi dawo. To idan ya dawo zan yi baki a jima. Ka ce mar kajin nan a kama duka iyayen a yanka. Su kuma yaran sai a bar su saboda iri. Kaji? Ta baba. Yawa jika. Baba, shi irin ina za a shuka su? What? Baba, shi irin ina za a shuka su? Shi irin ina za a shuka su? What? Hali zanen dutse kuma gare ka shi ya zamo jari. Komai in babba ya ce to ne kamar